kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Sannan takalmin nan da shi ya je kogo, ta shi ya hijira tafiyar da ba kirgo. Taka duwatsu da shi Madina can yayo zango. Cin mutuncin takalmar Rasulina hango shi yake so ya taba malamin gashi dare. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Iska tana so ta tabe shi dan ta samu rabo, ruwa yana son wanke shi dan ya san karbo. Dutse ya ci albarkacin sa har da tabo, na kama gatan waka gare kana yabo, taimake ni takalmin Mustapha ka cece ni. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Wasu malaman Yahudawa ne suke ta amfani da su tabba ma'aiki a samu rudani, su haddasa fitina ai ta wajina rauni, musulmi da kirista a dinga zau da jini. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni.